na ya nana mashara hawaye na sarki rabana makagin raina kullum kai kake cikan burina na batuli na yi nufi Allah na yau ma so nake ka duba bukatuna aiki ko da yaushe dai sai da shi gwan annabi salatuka ka daɗa shi mai kaunar sama kana kishin shi maulana abal batul maceci na jirgin nuhu ni kuna burge ni ahlal bait san kuna ta zamani ko me zan yi ku nake ta tunani zuwa ta kawai na yi muku bege na jarumai masoya shugaba sahabbai kamar ku ba za a yi ba rai da jikin ku duk ba ku yi kauro ba kun bayar da kulliyar ku ga maulana shaute jani ka zamo tsanina barhama ja mu je uban ɗakina shehu muhammadu na sisa ubana ku ne fitilar da ke haska gabana wayo fadima tudun dafawa mai kaunar kishi yake dacewa wanda yake kiko yana tabewa ranar lahira jahannama zai kwana zuciya na yi na fili yaushe ne gaman matar mai kwalkwali aina ne ido da ke zayyo tozali dan Allah umma shahara hawaye na ta sayi dai halinku ne ya nana mama ki duban da ruhin kauna yarda da ni ki share duk aibuna dan hasanai ni karki bar ni cikin rana na ki duba dukkanin lamarana fata na ki shiga cikin aikina ce ne kai kabir zonan zauna umma ki taimaka ki bani wurin kwana tana karewa don Allah kira ni ganawa kafin numfashi ya kare a cikina mama aiki inda ke ba zai rushe ba lamunce madina ba dan ni ba ko yau kika kira ba zan zauna ba ne kamun kafa da ke a bukatuna ta zauna ba kyauta ce halinku ba roha ba waye taho gare ku bai samu ba ko can lahira ku za ku yi mana rana mana hayya su kadai ne za su yi mana rana umma uwar maza uwar mataye a cikin sanki na riga na yi maye kuka na batuli share hawaye sa hannunki na karbi kasiduna na kabiri ne yake baitinki ban
kishinki, ki sani Fatima muna aikinki, ki sani Fatima muna shaukinki. Fatima ce da mu muna nan tare, mun aje komai ake mun tare, a cikin sanki Fatima mun kare, ko me za a ce muna nan tare. Wayyo Fatima, wayyo Fatima, wayyo Fatima ki share hawaye na, wayyo Fatima ki duba bukatuna, wayyo Fatima ki duban uzurina, wayyo Fatima ki haska kasancina, wayyo Fatima ki karba kasiduna, wayyo Fatima ki share hawaye